mu tattauna maganar mu da ke akan so ne. Me dalilin ne gare mu riba ne, kana cikin raina har abada akan kana zautu haka ne. Akwai dalili na akan ki mai suna, ya ce muradina so ne silar kauna haka ne. So ne silar kauna, so ne silar kauna. Cikin bayaninka tabbas akwai abin lura, bakyala mai yi mana kushe za ya zama kamar shara. Kana cikin raina har abada ba batun kora, farin ciki guna kai ne bala batun mai jan kunne. Akwai dalili na akan ki mai suna, kana cikin raina har abada akan kana zautu haka ne. Ina ji daɗi tabbas gare ki ga sako, zan baki mamaki yanzu nan hannun ki dan miko. Akwai alaka ni da ke kin ga san ki zuciya sarko, taka a daidai kina a daidai kuma zakiyo dan so ne. Me dalilin ne gare mu riba ne, kana cikin raina har abada akan kana zautu haka ne. Akwai dalili na akan ki mai suna, ya ce muradina so ne silar kauna haka ne. Idan za ya shige kasan ba za ya duba ba, baya batun kankanta ballanta na ya bar babba. Akwai dalili na fadar so ne ba za na daina ba, komai nake so ta bangaren ka na san zakanin wannan so ne. Kisan akwai sanki zuciyata wannan hakika ne, rashin ganin ki idaniyata iftila'i ne. Nasarar samun ki ni a raina haka riba ne, taho mu zauna a bar yabo na kula da ke wannan hakun ne. Me dalilin ne gare mu riba ne, ya ce muradina so ne silar kauna haka ne. akan kana zautu haka ne. Tukwicin ƙauna in aka yi mato shi ne kaɗan rama, ba ta son wanda bai so na kunji tsarin tambarari ma. In ka ce za ka ɓata ni ka kawo aiki gudun rima, in taso ka ba maganar aje a magulma. Rima ba ta bin su boka, mai addu'ar uba na ce rima, mai addu'ar uwa mama rima na ce kawai amun canje. Raba gardama daidai ma uwar gida na ce sarautar mata.